kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye na da zarar na ɗaura. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanku da ziyartar wannan channel mai albarka wato Yayya TV. Kamar yadda muka rubuta muku a cikin fuskan screen namu, video mu na yau zai yi bayani ne akan yadda zaka ɗauko status na mutum ta Xender ba tare da status saver ba. Zaka ɗauko status na mutum ta Xender kuma ya da kan wayarka. To ya za a yanzu? Ku biyo mu daga farkon wannan video har karshe domin ku gani kuma ku amfana. Sannan kuma ku sharing video na da Allah zuwa groups don su ma su gani su amfana. Sannan kuma kada ku manta ku danna mun subscribe domin ƙara min ƙarfin gwiwa. Don in kuna danna subscribe yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Na gode. Bari mu je Xender kai tsaye. Yanzu kun ga mun danna kan Xender, haka ya shigar da mu kan Xender. To da yake Xender namu yana da nauyi, bari dai mu jira gama yin satin nan sai mu yi upgrading kamar haka. Idan muka yi dawo nan wajen cancel za mu danna kawai. To kun gani haka, kun ga Xender. To nan wajen da kuke gani wajen da aka rubuta social, wannan nan wajen social wannan za mu shiga wajen. Idan muka shiga wajen, bari ya gama yi, kun gani sai mu zo wajen connect, wannan connect, sai mu yi connecting haka. To yanzu za mu yi connecting, mun yi connecting da WhatsApp ne yanzu haka. To sai mu dawo status haka. Idan muka dawo status, to bari mu bude status na yarinyar nan. Kun gani na bude status, kun gani yanzu duk wannan budewa ne ba, kun gani yanzu. Bari mu gwada bude status na mutane da yawa, ku gani, kun gani mun bude ba. To sai mu yi back. Idan muka yi back, kun gani ya soko kan wayan mu, ya soka. To idan muna so mu sauke wannan, to yanzu ya za mu yi? Idan muna so mu sauke, to sai mu zo wajen nan, wajen da aka yi alaman downloading. To kun ga ya soko kan waya na, kun gani ya dawo kan waya na. Idan muka danna wajen downloading, mu sake danna wannan haka, kun ga zai sake, kun ga ya sake zuwa kan waya na. To ya yi kyau, mun gode. Naku.